da ni kin san ke kadai nake kauna. A rashin gaban da amfani ga gida ina zani dan Allah karka yada ni ka san kai kadai nake kauna. Zancen na barki ƙarya ne sai dai kuma idan asiri ne. Ƙaunar ki ta yi girma ne ta zagaye dukan jikina ne. Jera da ni a daidai kar ki bar ni can dai. Ƙaunar ki bani ko dai daure ki bani dama wubbi kar yan uba su nuna ni. Baiwa zucina ta so mu je mu zazzaga lambun so mu tsinki so gauna kai dai nake yi wa lale kuma kai zan kira da shalele na saka zucina kulle kai ne cikar gadara ta ko cikin dubu kai zan nuna. A rashin giban da amfani ga gida ina zani dan Allah karki yada ni kin san ke kadai nake kauna. Ki yanzu zan fara ko da za a sare kaina ne ko za a minni jan kunne wai domin na barka ƙarya ne ko za a je a kulle ni bayan gari a yada ne ko da jiki na zai rauni ni dai jiki na ba rauni in dai za ka zo ka tada ni. A rashin giban da amfani ga gida ina zani dan Allah karki yada ni kin san ke kadai nake kauna. So mu je mu zauna domin na fi son ka huta. Kura ta kama mu she zaki shi yake farauta. Wasu ba su san ka so ni wai sun fi so ka gini dan Allah kar ka bar ni. Dai na bar ki kansar raina ba za na bar na dama ba. Rashin giban da amfani ga gida ina zani dan Allah karki yada ni kin san ke kadai nake kauna.